ki an ganni bikin ku yayi saiti ka kara da fanin har a gari a sanni bikin ku yayi saiti amarya an gwanki ya zama to halali ki kema amarya yan lalle bikin ku yayi saiti fadiya an gwanki sabi ne muna murna kuma ina masoyanki ina kawayenki ina aminanki yau kin hau mulki a tan gida naki ki kula dakinki an gonaki shalelanki ya zan miji naki zai share kukanki sabi naki shine an wanki ya ba da sadaki ya zamto naki sabi an wanki ne ba diya ta ce mu ma ranar bikin ku duba ce ku ce Allah ya yi tsarin ya yi dan hasada ku kara buɗe idan ku amaryar ta yi fice a sa'anku Allah ya kara baki kin da amarya turmi ya haɗinsa baya zarta tabarya an gwanki ne ke tashi ce shi na ke ne babu ce ku ce amarya yan lalle bikin ku yayi saiti fadiya an gwanki sabi ne muna murna kuma iyayen amarya na zo gare ku binta uwar mata Allah ya barki ta malam umar kin gagar ta biki hajiya dije dole sai na sanya ki hajiya binta babu mai
sunanka. Salame shayi a radi kai ma na saka, ko ka sha dole in sa sunanka. Na kan Hawwa'u dole sai na sa naka. Awwalu Aisha a radi na gaishe ka. Musa Dini dole sai na sanya ku. Dini Gwanja sai na gaishe ka. Na dan Modi duniya a sha labari. Kai ma na saka. Musa dole kai ma sai na saka. Ga Kamala dole kai ma sai na saka. Ali Sale dole ne in baitinka. Ga Usain Abubakar ina na ta gaida ku. Usman Mustapha ina duka za ku. Abdullah Ali Idi sai na sanya ku. Malam ni Ibrahim na sanyo ka. Ga Ali